ranka ya ɓaci ne? To kafafe yasa ya haure ni, kuma ni ban masa komai ba. Haka ne, kai yaron kirki ne. Kawuna baya da kirki ko kaɗan. Shi kamar dodon jejinku ne, kullum cikin Me? Dodon jeji. Baka iya turanci ba? Ni nan jahili ne. Za ka koya in na koya maka? Me amfanin karatu? Yanzu nan fa, kawuna ya kira ka ɗan dako ko ba haka ba? In ka zauna baka yi karatu ba? Da gasken za ka dawo ɗan dako. Amma idan ka tsaya kai karatu sosai, za ka zama babban mutum. Babban mutum kika ce? Babban mutum kamar babana. Idan ka zama babban mutum, jami'ai, 'yan sanda, duk inda ka je kowa zai sara maka. Ko shi ma kawuna da ya kira ka ɗan dako sai ya sara maka kamar haka. To shikenan, ki koya min karatu kin ji? Saboda in girma in zama babban mutum. Barka dai. Yawa sannu? Idan ba za ka damu ban tambaye ka wani abu? Ba komi tambaye ni mana. Daga yankin daji ka taho nan ko? Amma ya aka ka iya turanci haka? Kuma ka iya rera waka sosai? Abin da ban mamaki ne sosai. Wata ce madam. Madam? Kwarai kuwa. Ba dan ita ba da yanzu ina jeji bana da ilimi. Amma yau gashi an waye gari ina makaranta. Duk kuma a sanadin madam. Wace ce madam kuma? Shekaru da yawa baya dan majalisar mu ya zo ƙauyen mu. Yayin da ya zo tare da yarsa, ita ta bani shawarar ne karatu domin na zama babban mutum. Ita ta koya min rubutu ta hanyar amfani da alli. Tun daga wannan lokacin na yi mata alkawari zan yi karatu domin na zama babban mutum. Ki koyar da ni, zan yi karatu sosai na zama babban mutum. Zan yi karatu tukuru. Ga ku 'yan birni ba lalle karatu ya zama wani gagarumin abu a gare ku ba, amma ga talakawa mazauna jeji irin mu babban abu ne wannan. Mai jin yunwa shine ya san daraja abinci, wanda ke cikin duhu shi ya san darajan haske. Yau idan ni ne fitila, to madam ita ce wacce ta kunna wannan fitila. In dai har zuciyata tana bugawa, to fa madam za ta kasance cikinta. Kenan kana son ta sosai sosai? Ai abin ma ya wuce haka, domin da za ta ce tana son zuciyata, zan bude kirjina in ciro ta in bata kamar kwakwa. Zan je sai an jima.